عطفكم يا من علموني كالأشي على أسهم رموني الشيون. Allah dai ba mu zaman lafiya da duk abin da muke so duniya da lahira. Mama na dai Allah ya dauki ranta amma na san din take yanzu tana cikin farin ciki, Allah ya sa ta huta. Babana kuma mun san abin da what's in that I can use ba ma. Ina godiya Allah ya saka, Allah ya kare shi daga sharrin makiya duniya da lahira. Alhamdulillah mun gode Allah, kuma muna fata yanda mutane suka zo suka taya mu farin ciki haka a spirit din farin cikin su ya bi mu. Allah ya albarkaci wannan abu. Tana da haƙuri, tana da tarbiyya, kuma mafi amfani tana da addini, saboda haka ina ganin dukkan abin da ake nema a dan adam ya cika sannan kuma ga ta ita lauya ne, so muna ganin lauyoyi mutane ne masu hankali, sun san abin da suke yi, ba za a samu matsala da ita ba. To fatan alkhairi ubangiji Allah ya kaddara wannan aure yanda aka yi shi ya zama sula ta shiga jannatul firdausu gaba daya da shi da itan gaba daya. Mu ma Allah ya sa muna da rabo bisa ga yanda alakar ta kullu muka yanka rajin din juna da sauransu aka fahimci juna, ya sa mu ma muna da rabon samun lada a ciki saboda sunnatun nabi sallallahu alaihi wasallama aka kulla. Saboda haka kuma sannan shawari da zan ba su kawai kwaya ɗaya ne ko kwaya biyu shine shi zaman tarayya na aure duk wanda ya ce zo mu zauna ya ce kamar zo mu bata ne. So definitely zaka ga za a dan samu sabani, amma idan an samu sabani hakuri ake yi da juna. Muna fata Allah ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya kare shirin da yake ciki, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ba su zuriya ɗaya ba. Tun daga lokacin da Allah ya sa Allah ya haɗa su tare muke masa addu'a, muke masa fatan alkhairi. Su kasance tare, Allah tabbatar da wannan abin, to gashi Allah da yau ya kawo mu lokaci, saboda haka mu iya abin da zamu yi shine muna fatan alkhairi, muna addu'ar Allah ya sa wannan aure da aka yi shi sai mutuwa. Su tare a cikin zaman lafiya da gocin lafiya, kuma Allah ya bada zuriya ɗaya ba. So ina musu fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi yanda kowa ya zo, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Fatan da nake mata Allah ubangiji ya bata zaman lafiya tsakaninta da mijinta, ya bata zuriya ɗaya ba, sannan ya bata abin da take nema, ya kare ta da sharrin zaman gidan aure. Ya yi haƙuri da ita ma za ta yi haƙuri da shi ke neme mai son mutane ne, kowa ya sani a gaskiya tana son mutane sosai. So in dama ko mutum kana tare da wanda yake son jama'a, ina ga kamar yadda za ka riƙa ɗan farantar mishi da ra'ayi ba zai baka wahala ba. To ina maso fata alheri, ubangiji Allah ya haɗa hankulansu, Allah ya ba su zuri'a mai albarka, Allah ya ba ango abin da zai ci da ita na halak, ita kuma Allah ya ba shi ta ikon yi mashi biyayya da kuma haƙuri da zaman tare. A yau ranar da na ga 'ya'yana biyu, barista Na'ima da Dr. Farida sun kawo mana mazaje. Mun zo ne mu taya su addu'a, mu roki Allah ya albarkaci wannan aure, Allah ya sa albarka, Allah ya sa kuma nan ba da dadewa ba mu ga albarkar aure. Na taro da farin ciki na aure da wannan 'yata mu Farida, muna masu matuƙar farin ciki a wannan marice na daren Juma'a. Ina yi ma 'yata Farida fatan alheri, Allah ya masu albarka. Wannan taro mun zo na 'yarmu ne Farida Muhammadu Danjuma Goje, Allah ya sa albarka, Allah ya musu albarka da ita da Na'ima, dukansu Allah ya sa gidansu ne, Allah sa su gaji mahaifiyarsu. Da farko Allah ya ji kan yalwa, yalwalan da ta rike mutane shi sa kaga gurin nan ya cika. Allah ubangiji ya sa wannan yarinya ta gaji mahaifiyarta, ya sa ita ma mutuwa ce za ta raba ta da mijinta take aure. Allah ya yi musu albarka, Allah ya sa albarka. Na wa shawara da zan ba ango da amarya shine su rike juna da tsoron Allah, su yi aure na tsakani da Allah,
su kuma yi zama na tsakani da Allah. Ina fatan Allah Ubangiji ya zauna da su lafiya, Allah ya haɗa kansu, Allah ya sa su fahimci juna, Allah Ubangiji kuma ya kaɗa shedan. Gaskiya tana da hankali, tana da haƙuri, ta iya abinci kuma likita ce. Ya kula mana da ita, kuma ya biya mata bukatunta kuma ya kamanta adalci.